Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na rai dangin goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Sanadin kenan wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji sai da Lela ta kwashe mintuna 30 tana hira, sannan suka yi sallama ta aje wayarta a gefe ta dubi surukarta Hajiya tana dariya. A mutanen jikas ne sai yau har mun so mu yi fushi tunda muka tare ba ku zo ba. Muka ji Hajiya ta yi murmushi, fuskarta ta ɗan canza, da gani zuciyarta an taɓa ta. Nuna min bayan gida dai in yi alwala in yi wa Amina wanka. Lela ko a jikinta ta danna ƙararrawa, wani ma'aikaci ya shigo sanye da yunifom ɗinsu na ma'aikata ya tsuguna gaban Lela. Ta ce, makullin ɗakin saukar baƙi na farko yana hannunka ne? Sai ku ya ce, a'a, yana hannun Amos, shi ke kula da ɓangaren saukar baƙi. Ta ce, ta kuje da Hajiya da shi Amos ɗin ya buɗe muku ku shigar da kayansu. Lela na kallon Hajiya tana cicibar Amina da ke bacci, tana kicin sanya ta keke kamar za ta faɗi saboda jikin girma da nauyin yarinyar, amma ko ta motsa daga inda take zaune balle ta taimaka mata. Ma'aikacin ya kama keken zai tura, Hajiya ta dakatar da shi. Bashi, ni zan tura. Sai ya ɗauko mata jakar kayanta ya shiga gaba, suka bi shi a baya. Bangaren saukar bakin daga can wajen ginin da Lela take ne. Tsararren guri ne iri ɗaya, sun fi guda 50, amma idan ka kwatanta shi da ginin da Lela take ciki, ai kamar gida ne da boss kwatansa. Ma'aikacin ya yi wa Hajiya sallama ya fita bayan ya nuna mata wayar da za ta kira in tana buƙatar wani abu. Hajiya kasa shiga ban ɗakin ta yi, ta zauna bakin gado ta zuba tagumi tana mamaki. Ba wai don ta rena muhallin da aka kawo ta ba, a'a, mamakin canzawar Lela take farar ɗaya, kamar wadda tun da aka haife ta cikin rayuwar da take kenan. Ba ta yi mamakin karɓar da ta yi musu ba, amma anya fi sabilillahi ita ɗin ta cancanci tarbar da ta yi mata? Ina ta kuskuro a kan yarinyar nan. Da me ta rage ta tun bayan da ta haɗa aurenta da ma'arub na kulawar suruka ga surukata, da ta yi mata wannan tarbar da bakon da baka sani ba za ka yi wa. Lalle mulki akwai giya a cikinsa. Ta tuno rayuwarta da Aisha babar Amina, wadda na ta ɗakin shi ne masaukinta, sai hawaye suka sauko mata share-share. Ta kwance haɓar zaninta tana sharewa. Ba za ta iya tafiya ta bar Amina a hannun wannan yarinyar ba, sai dai baba liman ya haƙura da auren nata. Da wannan ta miƙe tsaye, sai ta jijjiri ya kwashe ta ya mayas. Ta koma ta zauna da sauri tana faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ha, ta ji komai na jikinta ya koma daidai. Ta shiga bayin ta ɗora alwala, ta samu wuri ta rama sallolinta a zaune don ta kasa tsuya saboda ɓacin rai da motsuwar zuciya. Ta buɗe jakarta ƙarama, ta ɗauko paracetamol ta sha da ruwan da ke cikin firij. Ba mintuna 10 ta ji ƙarfin jikinta ya dawo, ta ɗauki Amina ta shiga bayi da ita, ta haɗa ruwa mai ɗumi, ta tsarkake ta, ta yi mata wanka fes, ta fito da ita, ta shafe ta da mai, ta sanya mata kaya da sabuwar pampers, ta ja ta jikinta suka kwanta a gado don huta gajiyar zaman mota da suka kwaso. Tana ta jan casbinta tana hailala, faɗi take cikin zuciyarta, Allah ya sa ba zaben tuman dare ta yi wa ma'aru ba, don ta san halinsa, kowane hali yake ciki ba zai faɗa mata yana da damuwa akan kowa ba balle iyalinsa, sai dai ita ta gane wa idonta. Karfe 10 na dare ya shigo gidan a matukar gajiye, ko ruwa bai sha ba ko zama bai yi ba don ya huta saboda zuwan Hajiya da Amina da ya tura a ɗauko su yau yana makale a ransa. Lela tuni ta shige bedroom ɗinta, ko dai bata yi bacci ba to ta kashe fitila ta yi ninkim a gadonta na alfarma, shigowarsa kawai take jira. Da shigarsa falo ko zama a kujera bai yi ba, ya kunna wayarsa ya kira Hajiya.
shi kansa ya san da ƙyar zai same ta a waya daidai wannan lokacin, don da ta yi isha'i take kashewa sai gobe kuma. Ya kira sau 3 tana kashe, sai ya shiga sauran ɗakunan da falon ya kunta, wanda dukkansu safe content ne, bai gansu a ciki ba. Ya kira direban da ya ɗauko su, da sauri Aƙilu ya ɗaga. Ka ɗauko Hajiya da Amina kuwa? Ciran kai daɗe, na ɗauko su tun da yamma, na kawo su har falon uwar gida. Ya ce to ya aka yi ban gansu ba, duka ɗakunan nan na sashen nan ba sa cikinsu. Aƙilu ya rasa me zai ce, shi dai ya san ya damƙa su hannun uwar gida, daga nan kuma ya fita don ya gama aikinsa. Jin Aƙilu bai ba shi amsa ba, ya gane ba shi da abinci masa, tunda ya ce ya damƙa su a hannun matarsa. Shi sai a lokacin ma ya tuno da ita, sautari yana mancewa ya aje mace a gidansa, saboda amfanin Laila kalilan ne a cikin rayuwarsa. Ita kanta ta san hakan, amma ba ta damuwa. To saboda Allah, me zai dame ta? Duk wani muradin ya mace ta same shi a rayuwarta, har wanda bata taba mafarki ba. Me yana ta na shishigi a inda ya nuna baya bukatar ta? Da sauri ya juya ya shiga ɗakin nata. Ta kashe fitila mai haske, ta bar mai duhu, koriya shar, ta yi linkin cikin ni'imtaccen bargo a dan ƙareren gadonta. Ita kanta katifar gadon tausa take mata. Ya kunna fitila, ɗakin ya mamaye da haske, sai ta ɗan fiddo kanta daga cikin bargon tana kallonsa, don ita har ga Allah ta manta da wata hajiya, balle gawa ta kira min yassa. Aka siga tunaninta, abin da ya tambaye ta daban ne, don kuwa cewa ina Hajiya da Amina. Ta dan bayo kwakwalwar ta aiki na wucin gadi, aikin tuno mata waɗanda yake nufi da gaggawa. A take ta tuno mata, ta ji ɗar amma ta dake. Ta ce, na sa a raka su guest house. Ma'aruf ya tsura mata ido, ya kasa ko kiftawa, idanun nasa har wani kankancewa suke yi tsabar bacin rai. Ji yake kamar ya fisgo ta daga gadon ya jefa ta waje ta taga. Ya buɗe baki zai yi magana, sai ya kasa. Babban muradinsa a rayuwa kada ya daki mace har ƙarshen rayuwarsa, albarkacin uwar da ta kawo shi duniya, ta raine shi har ya zama abin da ya zama. Amma a yau ba abin da yake son yi fiye da haka. Hannayensu biyu har kyarma suke yi, cike da ƙaiƙayi, suna so ya ba su damar yin abin da suke so. Bai san da ya isa inda take ba, ya damƙo wuyan rigar ta, ya miƙar da ita. Idanuwan Laila suka yi waje, domin shaƙa ce ba ta wasa ba, ta namijin da ya amsa sunan namiji. Saki 3 yake so ya furta mata, yana danna harshensa, yana lallashin zuciyarsa. Laila ta so makakari, tana roƙonsa ya sake ta, murya ba ta fita. Kada ka yi kisa mana Ma'aruf, wani ɓangare na zuciyarsa ke lallashinsa. Sai sake ta faɗi a wajen rikita, rike da wuyanta tana ta tari kamar wadda ta shaƙe tiya gas don wahala. Da sauri ya juya ya fita daga ɗakin. Shi bai ma san ina ne hanyar sashen bakin ba, jefa kafa kawai yake yi. Da ya fara natsuwa ne ya kira Amos a waya, ya ce ya zo ya raka shi inda aka kai mahaifiyarsa. Hajiya da Amina sun daɗe da yin bacci, har sun soma minshari, sun kashe fitilu, baccin gajiya kawai suke yi. Ya kai hannu ya kunna wutar ɗakin, nan da nan ɗakin ya gauraye da haske. Da sauri ya isa gaban gadon, ya rusuna da gwiwoyinsa, ya kama hannun Amina yana tattaɓa ta kamar wani abu ne ya same su na cutarwa. Hajiya ta buɗe ido, ta ganshi cikin wani yanayi da ta kasa fassarawa, ya kuma ki buɗe baki ya yi magana. So yake ce da ita, wace irin kara da kiyashi kika aura min haka Hajiya? Wace irin annoban mace ce haka kika kawo min cikin rayuwata? Hajiya ta yi gyaran murya, don ta lura ba zai yi magana ba. Yana cikin ɓacin rai bayyananne, wanda ta gane ba na komai bane, na masaukin da aka yi musu ne. Ta ce, ka zo ka kunna mana haske muna cikin bacci,
ko me ba a yi masa lamanin gobe da safe ba? Kai kanka a gajiye kake, ka je ka kwanta a barwa gobe in Allah ya kai mu. Sai kawai ya miƙe ya cicibi Amina ya kuma samu bakinsa ya buɗe. Ta so Hajiya mu je. Mu je ina a wannan dare, ka yi haƙuri ka bar mu kwanta tun da dare ya yi, ni gobe zan juya jikas, amma ina tantamar in ba da Amina zan juya ba, don ni ban ga wata likita da ka yi min zance ba. Ce amma kin ce min kwanaki 3 zaki, me yasa zaki canza shawara in ba ranki ne ya ɓaci ba Hajiya? Don Allah ki taso mu je na ajiye kowa inda hankali na zai kwanta, ina jin motsin ku. Kwata-kwata wannan ginin na baki ne, bakin ma na nesa. Ai mu ma bakin ne, don ko gobe za mu juya. Ya gama fahimtar bacin ran Hajiya akan kammalalliyar fuskarta. Idan har za ki juya gobe Hajiya, sai dai in tare za ku juya jikas. Hajiya ta tashi ta zauna sosai ta gyara zaninta. Ni da wa kenan? Ita waccan yarinyar da kika aura mu. Ai na gaya miki auren ya yi gaggawa, daga ni har ke har baba limanmu ba mu san halinta ba. Amma da yake kuna taya ni son siyasa da nake so, kuka kasa yin bincike a kanta. Don haka dukkan muke da laifi wajen aurenta. Ya isa. Hajiya ta dakatar da shi. Akalla ta samu ya amayar mata da bacin ransa yau. Ta ji sanyi a ranta, shi ma koyaya ne ta san ya ji sanyi. Ka yi mata uzuri, cikin mulki ta fada, kuma ni ban raina inda aka ajiye ni ba. Me laifin wajen nan saboda Allah? Yi haƙuri ka yafe mata in don ni ce, don Allah don annabi. Zan yafe mata ne kadai in kin taso mun koma cikin gida Hajiya. Ba ka tausaya mun doguwar tafiyar nan da nisa fa. Hajiya, bari to in kai Amina sai in dawo in ɗauke ki. Hajiya ta yi dariya tana saukowa daga gadon, ta san kaɗan da aikinsa. Me yayi zafi, mu je in hakan shine kwanciyar hankalinka, amma tafiya ta gobe ba makawa kuma tare da Amina. Bai ce komai ba, farin cikinsa Hajiya ta huce tunda har ta yadda ta biyo shi, ya santa in ta yi fushi ba dama. Shi kansa ya yi mamakin rashin ɗaukar zafinta a kan Laila don ba ta ɗaukar reni. Ransa ya ce watakila don ita ta kawo a batta ne, ba ta da bakin ƙorafi. To ɗakin da ke kallon nasu ya buɗe musu wani haɗaɗɗen bedroom na rashin hankali, komai da ke cikin ɗakin Royal Colony. Don haka da ya kunna fitilar, ɗakin ya wadata da haske. Asali ɗakin shi ne nasa, guda biyu ne nasa, ya bashi ne ya ɗauki ɗayan don baya son abu mai ɗaukar idanu. Hajiya ta ce, a wannan ranar za mu yi bacci? Ya ƙarasa ya shimfiɗar da Amina a tsakiyar luntsumemin gadon, ya danna wani ɗan abu jikin gadon, fitilu shuɗaye na bacci suka maye gurbin masu hasken. Hajiya ta ƙarasa ta kwanta kusa da Amina. Sai yanzu ne ya ji hankalinsa ya kwanta, wata natsuwa ta shige shi. Suka yi sallama da Hajiya, ya juya ya fita ya jawo musu kofa. Ya shige nasa ɗakin ya rufe da makulli, maimakon kwanciya bacci. Wanka yi sannan ya ɗora alwala ya na filfili masu dama, ya shigar da bukatunsa da godiyarsa ga Allah a bisa wannan jagoranci da ya bashi, ba don ya fi kowa ba sai don ya zaɓe shi. Ya roƙe shi ya ba shi ikon sauke haƙƙin talakawa da kansa, ya ba wa Amina lafiya, ya ƙara wa iyayensa tsawon rai su ci gaba da zama sanyin idaniyarsa kuma fitilarsa masu haska masa rayuwa da an karar da shi a duk lokacin da zai yi kuskure, da ƙauna ta fi sabilillahi gare shi wadda babu algus ko tasirin abin hannunsa a cikinta. Wannan sai iyaye. Ya yadda wanda duk zai so shi ko ya girmama shi ko ya rabe shi a wannan lokacin zai yi ne saboda dukiyar al'umma da ke hannunsa, banda Hajiya da baba. Ya kuwa za a iya bari wani ya nuna su da ɗan yatsa bai karya ɗan yatsan ba, balle wata banza Lela.
wadda ba don hajiya ta nema mata afuwa da kanta ba yau sai ta bar gidan gwamnati. In ya so a ce ya yi auren siyasar sai me ta ci albarkacin wadda tafi kowa alfarma a rayuwarsa. Da waɗannan tunanen bacci ya ɗauke shi, amma rashin samun baccin da wuri bai sa ya kasa tashi sallah asuba a kan lokaci ba, ma'aruji kas kenan. To washe gari wajen karfe 9 na safe ya fito a shirye, ko karin kumallo bai yi ba. Lela ta kai masa haɗaki abinda bata taɓa yi ba, sai dai masu hidimar abincin gidan su jera masa a dining, ko kallo bai yi ba. Ta ce ina kwana, ya ce lafiya galau, ya wuce ta ita da abincin nata. Ya yi sallama ya murda ɗakin hajiya ta amsa, ya sanya kai ya shiga. Sai ya same ta da jaka gaba da lullubinta na tafiya har da takalminta a kafarta. Ta shirya Amina tsab har hijabi karami ta sanya mata. Daga ganin su zaka gane fitowarsa kawai suke jira. Hajiya rigima ya faɗa ciki yi kamar bai gane ba. Cikin taushin murya ta lallashi ya ce hajiya, karin kumallonmu ya kammala, mu uku na sa a shiryawa, ni da ke da Aminata. Murya tashi ta fi kama da ta lallashi, a wani bangaren nuna tsantsar kulawa ga wanda ake matukar ƙauna. Idan hajiya ta ƙi ɗanɗana gidan gwamnati, menene amfaninsa gare shi? Wannan ya nuna har yanzu tana fushi da abin da matarsa ta yi mata. To shi meye nasa a ciki? An ce ya aure dole ya yi, babu ɓata lokaci, babu nazari, babu bincike. In hajiya ta ƙi zaman gidansa saboda abin da Lela ta yi mata baya nan, ai ba ta yi masa adalci ba. Duk da haka ya ji ya gani ya ɗauki laifin, fatansa ta amince ta zauna kamar yadda ta yi niyya da farko, kuma ta bar Amina da likici yadda ya ɗaukar mata ta ji da kanta. To masu bari mu kwana a nan, sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.